saki jiki bikin kure murna ne ya zo, aure na Ali da Fadima yan babban gida. Da sunan Ziljalali sarkinmu, azimi tun da shi yake bamu, kuri nai za mu kai bukatunmu, yabo zan wa 'yan gidan ma'aikinmu, sarakai jinin sarakuna 'yan gida he. Salati za da roƙi kai ƙari game mun wanda baya mun gori, mijin Aisha aba ummul kairi, yarje na baitukan da sauri, a saukar da lamunin yabo ba wata gargada. Da alayi rabu sa sahabansa, biya ce ba su furta sun kosa, ba ƙyuyar biyarsa kusa ko nesa, ba su gasa biyarsa sun ci gasa, ina san su rabu sanya sun siya mai shimfiɗa. Tijani shehu baba sanninka, Gilani ko wasan ka zai soka, baba barhama na yi maka san barka, shehu sani duk wanda ya bi bayanka, da sannu sai ya gan shi a babban gida. Yau ni shugaban mu zan taya murna, manya farin cikin su sun nuna, da auren jarumi gabar sunna, ani dan uwa gurin ma'aikina, cikakke alifari miji a gurin saji da iya. A ranar bikin ku an yi mamaki, mutanen da sun ka zo su kalle ki, kowa so yake zo ya gaishe ki, kure karar a kwalliyar mijin naki, yana ta cikin gidansa an yi masa shimfiɗa. A ayye auren gato na manya ne, idan lamuni abewa kowa ne, taka ainihin gidan rabawa ne, wanda bai samu gunsu ba matsiyaci ne, a nan bai da shi a lahira zai shiga bakin gida. Ina masu arziki irin wannan, dalilinsu an kayo mutanen nan, tafa mu je gaban amaryan nan, a ƙarshe sai mu canja taken nan, umarni mu ce da Ahmad ya rage mun kiɗa. Ya Al-Mustapha Bashir yana murna, Khadija Bashir ne ya zo murna, aya sayyadi Ali imamina, Sakiya mujahida yi dubina, ya alal baiti mu muke murna, sahabbai da Mustafa muna murna, an taƙaita da duniya muna murna, auren Ali da Fadima yar baharin nadaha. Sunana masoyin annabi mai wake da bandiri, mai cashe kiɗa da rawa kuma mai bege akan tsari. Ya sarkin da ya sama ya kasa bana bin da dan sowa, kai hidimar rasulallahi mahaifin na Fadima, karamin sani buri na amfanar da al'umma, mun bege na annabi sarrai na kowa ya sa himma, na yi ban abin sona a ciki na samu annuri. Ƙara da ban salati gun mafakar alam masoyinka, ai dan Amina dan Abdallah da ya fi mu kaunarka, wanda ya kauda dishirin da ake ya tsayar da bautarka, ya saita mukan Allah ɗaya ne kuma ya baje shirka, ya zama dole masa bege in yi rawa akan tsari.
sahabban annabi masu yawan matsawa ne, kan arna suna abuwa gun juna masu kauna ne, sun fa tsaya akan addinin Allah na mayaka ne. Na sako Abubakar, Umar da Ali gwarzo ne, sai Usman a samun Hamza na annabi sahibin sirri. Ya Allah saka ni cikin halara ta wa'anda suka yi riba, kan aikin da sun kai wa manzo lada suke ɗiba. Ba dan ni ba sa ni cikin kogin kauna da ranta ba, janye in mutane kan lamarin da ba za na watsar ba. Ga dage a annabi samu kwa bayar da labari. Da budewar batu bari in yi nufin mai kau da jin kunya, ai ma'ana masoyin Allah mai kautar da jayayya, mai gogo na virus ɗin da suke lallata tarbiyya. In dai ga biya mahabuban laba mai rashin kunya, an kare su mun tara hanya ƙarfi ne na jabbari. Karfin a tankwasa kowa ne Allahu ya baka, komai na yi nufi a gurin Allahu ya ce in neme ka, don ka san kusanci Allah na ka ba shi ya baka. To yaya ake ne annabi dan a zamo makusantanka, in debo ake samun haka kai mun kari. Ni dama damuwa ta bai wuce in zamto masoyi ba, amma wanda rabi ya yarda da su ba canja siffa ba. Ba ka zama na annabi in baka bi su ba hasahe ba, sun kere sani na ai ba ka ki ka bar na auta ba. Allah kai kake haka to na gode ma ka mun kari. Na gode daga faina baki ya faɗa amin shaida, ƙaunar mun su dafa ma buballa na shige ta labudda, sai na cin maburi na waka a biya ta ai hadda. Dan a fage na girman ɗacin gwanda ta wuce tsada, ile ne abin da nake so na bayar da labari. Idan Allah ya yarda da bawa sai a ga ya kusance ka, amma babu wanda wani zai so a cikin makiyanka. Ka yarje ka yarda da ni ya kundin uban harka, dan wallahi sanda kake wanne na zamo mawaƙinka. Ya Allah ka ƙara min san annabi sahibin sirri. Ya sai da zakiya mai tarin daraja da albarka, na zo na yi bara a gidan kuki ban kayan da zan ɗauka, wanda idan na je na gaban jama'a sai sun yi sambarka. Sannan so nake ki tsaya mani dube gen da zan saka, yan zabto akwai yardar ke ciki sai da umar kairi. Na yi kwalliya ƙaunar ka so ba ni dama, cire hijabukan nan da ya karan gani na. Da sunan sarkin biyan bukatuna, gare shi nake sujada da goshina, dama shi ɗaya ne nake wa bautana. Malikal mulki da shi yayo iyayena, bautarsa nake ta waninsa ku kuje ku faɗi a ni ba ruwana. Karo dubin salatin ka gwani, ga mijin Khadija mai sa rawani, yarda da san ka ba a shitini. Wallahi shi kadai ne masani, mai gidana da alihi a har sahabai masu kauna. Kira ka sarkin kyauta, so da baiti kankana alkinta, kai ne kula fitin jazabata. Na haukace so na yi wauta, juwawa wai na zake akan san ka aya mai gidana. Ƙaunar ka shugabar aikina, sunan ka mai hani aibarna. Ya ma hagu bugatar raina, buɗe ciki ka ce min na shigo dan amina, kai min abin da da bani da shi annabina.
san kaɗa hanai sabi zarce na zarce wanda an ka asirce don kai nake gani a suturce ni so nake da kai ne zance na iso gaban ka na shagwaba ya shugabana kuka nake akan san ka bani lamuni ka yarda in rike san ka na bar ganin wani cutar jikin mukai an ka nufa da magani fada ta san ka mun tara a mun yi sansani kowan mu so yake ai masa gari na ƙauna igiyar da kai mun nuni ga ta na rike na tsallake magauta dan na yi fuffuke sun bincike su gano a ina Bashir yake lamarin ka wanda na dandanke sai dai a bar ni kan annabi ya yan uwana ya mai gidan ya alfahari na ya shugaban da ya haskaka raina na tuba laifuka na daina ka taimaka a wanken kirjina a daɗa cusa so ciki na roko ga hannuna ya maji kira uban amsawa ka fi girgije wajen bayarwa ni da kai nake nufin ganawa taimake ni shugaban kyawawa gidana yau ne farin cikin sallah da yabo muke shiga jumla ga wasu baitika da na kulla dama da baitikan Ahmad dan Abdullah muke yabo ake tafawa ina kwana alaziwa idin da hada girma yake alaziwa idin tun da rawawa kuke ni da sunan ka Allah zan fara da tsira gurin baban zara na yi roƙo ka gare ni basira da na yi baitika yau zan dora da ƙaunar ka ni dai a jikina take makaɗaicin da bai da diya koda marashin gunar iska ko mahaɗa so da ƙaunar ma'aiki zan fada bani dama yabona zan harda ga masoyinka kullum da girma yake a salatin kasa shauti jani yabani na kasa har jilani baba barha magausi zamani ladabi na ga shaumalan sani wanda na san a san annabi sarki yake gaisuwa ta game tarin girma wanda koyaushe shi ke alfarma ni masoyinsa shi zan ba girma da batun masikinsa na zama kurma tunda na san isar annabi faɗi take ni ba gane ya karka da Allah dukkanin so da girma da adala kai ake bi wa baba ga jamila in kana nan ina mai mana illa ka isar mai iyalanka ku suna rike kai kake kamar ba kai kaiwa wani koya ba zai boye ma ba wani zancen ba za mu faɗi duba wasu sun gan ka sun so da duba ya ake ne a riske kabarar so nake makusanci na karshe a mukami sani sarki ga komai limami madayanci wali ma'asumi duk masoyin ka zai zama karimi na yi begen ka an bar ni da suna rike banda so ba abin da ya ni dai ka kusanto ni sanda nake ma dai sai da kallon ka zanga musu idan dai
ban samu ba zan zauta ashe dai duk masoyin ka zai gane isheshe kake. Yaushe ne za na tarda abin suna, yaushe ne za na gane mafarkaina, a ina za a wanzar da nufina, ta ina za a tsaye da hawaye na, dan hakan san ka raina da daɗima yake da ƙaunar ka ta yi mani kanta. Yaushe ne san ka za ya mutunta ta, matuƙar da za ka yi min rata, tunda dai da haka ne mu fita ta, da abin san da ba ka yi ba shirna sake. Ni iyaye na sun yi mani komai, tunda sun ce da ni kai ne komai, suka ce san ka inda mana cimmai, na yi kaunar ka baya ina mai yaushe zangan ka raina da ciwo yake. Manufata ka yarda da ƙaunata, tunda na tabbatar kai ne mafita, kuma wallahi kai da ne gata, kuma ka gane ni yarinta ta, da ta sauransa ai ta bambanta, kuma na zare kansu waje zubi nake. Ba tunanin da za ya zama hudi ba, wanda ba na ka ne ba uban aiwa, an kira na ina ji ban je ba, duk da na je ba za su ga yan kai ba, gashi zancen wanin ka rage kauna yake. Tarakina na kwana da kaunar ka, jalabina in ce wani yan soka, da ba'ina na bar duba waninka, arzikina na dage da yabanka, masoyanka sun ce da kyau ma nake. Na shiga gauna, na gama yarda da abin da yake raba yarda, na shiga begen mutumin da yake kuratanka. Sunan sarki shi ne farkon sanyawa, ya sarki na Allah ka daɗe mai iyawa, zan baitoci gulle ma mun kyawawa, sarkin girma Ahmad limamun kowa, Saidil Anabi. Alai da sahabbai Allah na roƙi kasa su, ba na ƙaunar dukkan wani mai kushe su, annabi ya ce lalle mu rike igiyar su, don haka koyo kaji wanda ke zagin su, nuna mun shaidi ko na raka shi da bulala. Su fa sharifai su ne tsanin dabawa, wanda yake su ran gobe ke tabewa, tun daga nan ma rigarsa muke yagawa, in yi zance mu san ba ma karbawa, in yi sallah Allah ba ya karbawa, ai zero ce sallah in ba kaunar ahlul baiti. Dan tsakuwa ne ni ko nan zana takaita, ya shamsiya dan Allah ki mini kyauta, sanya karamci a zakatan du mai jinta, mani shinge da mutane masu mugunta, na rike kaunar babanki da ke a hasken al'umma. Ya Zara Bashir Usman Tsakwa.